kuma abin da isa na ce mu zauna a nan cikin gidan liman domin shi amfanin girman hankali ko ba gaskiya ba liman haka ne jama'a kowa yana sanar da yaron nan Sadu ya fito neman takarar nan iya gaskiya ne to sai nake ganin gaban adan nan injiniya Sallau ko ba gaskiya ba to amma kuma ina ya Allah babu ya Allah aka ce wai sawun giwa ikan take ni rakumi gwiwa na yana kada madalla to sai ga Sallau ya fito Sallau injiniya ne shi a Abuja ma in ya tafi har kujerar shugaban kasa yake zuwa ita ba shi ke yanke ma shugaban kasa billahi lazi har kujerar shugaban kasa yake zuwa ita ba kaga ya isa to kai ko Salisu dama ilimin ma ba wai isa ka yi ba ko gaskiya ba yau inda ce a ce ka yi ilimin ya ishe ka nema to ka iya jan abin da to shi ne ke san Salisu da Saliku dan Allah dan annabi ka yi hakuri ka janye wa shi Sallau alaba shi ku zauna ku sasanta junanku ban gana abin da kake nufi ka janye a gaskiya ranka ya dade ba zan iya janye wannan takara domin ko ni ba ni nace ina so ba jama'a ne suka gani suka ce suka zabe ni kuma suka ce suna sona dan haka ni ba zan iya janyewa wallahi ba zai yi ba in ko har kake so sai dai ka tara jama'a kai musu magana cewa su janye kai mene ka ce mutane suna so duk duniya ba bude mutane suna so rin kudi da haka kuma baka da shi kuma yana da kudi da haka idan ma wani wahala ne kana fama da shi ya doki kudi da ka kashe ya baka kuma nawa ne maka kashe din ko kudi ma ya baka shi kina magana wuce ina da magana yalla bai yalla fi sabilillahi kara masa bayani ka bayani din muje fi sabilillahi yalla bai ni da na dauka wannan maganar za a yi a nan yalla bai yani wallahi na dauka maganar addini za a yi amma kuma a rasa inda za a yi magana sai a cikin gidana kuma wannan maganar ai da afa da akai kana gindin sa kenan to gidan naku waye ba wannan ka tsohon liman waye ba shi amma dai baba da shi ne sila ko Allah ya baba nan da shi ne ka bina kar ya yi ba zai yi ba in dai baka rahin kuya ba to wallahi baka gada ba duk abin da zaka ba ka dauka ba ya ci marka ba wanda bai santa ba har aka sa ranar ta daurin zanna ta iyana da iyata ta motsa ran kai dade dan kowa ya kyasa sai ta sako da shi ka burge yalla bai ina da magana wai shi wannan sallau din da kake ta maganar sallau din nan ina ce azumin bara sati ɗaya ya rage tunda ya tsallake yau ga azumi sauran sati ɗaya a fara azumi ya dawo garin nan to yanzu gashi ya dawo gaskiya amma yanzu bai baka tunanin cewa idan ya cikin sallan nan zai iya tafiya na ce gashi ya dawo yanzu waya za a yi wannan kabilan ma wanda yake ba ma cikin me yake ba Hausawa amma kaje yana nema shi da ya auro ma yana nema sai mana wani kai kuma kai da kana magana gari a nan gari ni a nan baban mai kashi na zan iya takara majalisa ma zan iya takara nan ko kasala ko gwamna nan Najeriya ne ci gaba da magana ka ba za mu je ranka dade mu dai duk wannan abun ba shine kawun ba ni dai gaskiya ba zan iya janye wannan siyasar ba to ko za ka yi asara domin kuwa ni mutane suna so na ba yanda zan yi za ka yi asara wallahi za ka yi asara za ka yi babun batsilan Allah mai wannan ba sai kai fada ba fara sai mana gaskiya ba shi tafiya da yi wallahi tafi mana kafi ruwa gudu kuma shi honan din ma mu je Allah shi Salisun ma ni kan ba zan janye ba wallahi karka janye karka janye in dai zai ji shawara ta babu magana shi ne sai karka janye ba mai mini gori shi ne sai karka janye muna ganin ku da mutunci kawai za ku zuba